da dannar ne professor ku tsaya banda shi ku fada mun dannar malami shehi ku tsaya banda shi wani sojaya da me jo ya samu da girin da yiryir banda shi a fada mun waye kure da turawa ku tsaya yayi karatu har ya karantar da su turawa ku tsaya a habat san ololo wurin university ku tara mararan kado na bello kana na fi hada bello kullum alqa al'alu madan bazawaye ta samu jarma kana lafiya kanyi ko bara dan kado ta kai ko Allah zai yi amma domin masoyin sa mai alfarma mai kuturuwa ya aka sha da barruwa mai kwando kuma ya aka sha da zubar ruwa sarati saurin zuwa kafisu a sannan kai lafiya kan bar su